Yauwa na ce in za ka iya ga wani aiki nan wanda ake rabawa yanzu. Da ka gama shi za a kawo ka nan America ka gane. Yanzu in ka tafi da wanda ka iske kawai ka ce mai ya doka. To in ka doka mu kuma za ka ga kuɗaɗen da za mu turo mata akawun ɗinka. Wannan umarni ne daga kamfanin TikTok. Zama celebrities na TikTok a wannan manhaja tamu. Kai sauri, kai gaggawa domin ka je ka aiwatar da hakan. Duk wanda ka iske ka ce mai ya doka. Abokina ka duka. Yau bayan da kake gani wannan abu umarni na ga wani dan uwan shi nan. Aboki a duka, kana ji. Yawa mun gansu wannan mun gansu sun yi amma kamar yadda kake gani sun yi tandalan kanu. Yawa. Ok, to ga wani nan ina iskewa bari in je in gani yanzu shi ya za mu kaya da shi domin ya kawo aikin nan yana buƙatar aikin nan oga fa sosai da sosai wallahi. Yawa aboki na ce a duka. Yawa mun halba maka shi faral amma yanzu ka samu wani. Ok, to ga wani baba a duka mana a hakura a duka. Dan nan ka kashe ni wata ka kashe wayo. Wayo. Ok, ga wani dattijo nan bari mu gani yauwa baba a hakura a duka mana. Baba baka faɗi ba baka kai kasa ba bora oba. Suka kasu fa an ji jiki. Ni kam dattijo na ce a hakura a miƙe mana ko ko a tsaya nan. Wayo sama wayo Allah na miƙe makiyaci. To na miƙe yan bakin ciki yanzu da na tashi dan Allah ka ba ɗauka ta da wayar nan wai uban me kake haba kaka wannan shine TikTok duniyar watayawa ba. Wala. Na ji duka kai ma dai. Wayo Allah na kashi wayo Allah kashi wayo kashi wayo kashi. Wannan shi ake kira da ƙarfi. Ta gula shi ta buɗe dan mora ba. Baby na san ke mai ya social media ce duka ke gani wannan bidiyon zai yi tirandan a TikTok wallahi. Okay baby wayo Allah wando na ya yage.